My name is Zaaki Azzay Alo. I got to tell the story about the boss of my country. Won't you listen? Let's get it. Ga wani albishin na musamman ga ɗimbin mutanen da ke ajiye da tsofaffin kasusuwa na kallo da kuma na saurare. Kamfanin Gobarau TV ya siyo sabbin injina na musamman domin mayar muku da tsofaffin kasusuwan ku na kallo da na saurare zuwa cikin wayoyinku na salula ko a cikin memory ko ma a hard drive. Ina waɗanda suke ajiye da kasusuwan ɗaurin aure, suna kuma wasu muhimman tarurruka. Ku tuntuɓi kamfanin Gobarau TV domin mayar muku da waɗannan kasusuwa a cikin wayoyinku a cikin farashi mai sauƙi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lamba 0800-64-500-854 ko kuma ajiye mana sako a manhajar WhatsApp. Gobarau TV muna mayar da kasusuwan rediyo da kuma na bidiyo a cikin wayar salula, a flash kuma a cikin hard drive.